fa fitina ba san ta nake yi ba, amma tunda ta zama min dole akan mahaifiyata dole in yi ta. Dan Allah dan annabi gwamnati ta dau mana mataki, muna neman taimakon gaggawa dan sun ce za su dawo. Ba za mu hana ku aikin ku ba, mun ba ku ci gaba da yin aikin ku. Gaskiyar Al'umma TV, labaru da dumi-dumi. Ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Mun gode. Masu kallon mu, wannan wasu ne daga cikin waɗanda suke haya a gidan wannan matan mai suna Hawwa'u, da za ku iya tunawa gidan ana ta shari'a akan gidan fiye da shekara 10 kamar yadda ita ta bayyana, kuma ba a cimma matsaya ba. Yanzu haka ta zo ta yaye kwananta da katako domin a ci gaba da shari'a daga nan. Ba za ta yadda wasu na ciki ba, ita tana daga waje. Ga yanda wakilinmu Abubakar Halil Umar fa ya zanta da ita. In gida na kotu, ai ba a sai da shi. To yanzu Bashir ya siya, an siyar na biyu, madalla ana kan shari'a. To wai ita dokan nan mu ne a Najeriya, kai ko daga Nijar muka zo mu ma a yace mu karbi yancin mu, to shi yasa muka zo a rushe ta, a baje ta ta zama fili. Mu muka gina. Amma maganar sun ce sun siya ne, mun siya, to a shari'an filin. Amma ina son bulo, ina son kwano, ina son menene katako, kuma sai an cire. A baje ta, a rushe ta. Wannan shaida ne. To amma babu wani yawa kuka zo wannan gida, shin me ma kuka cire da a waje? Kwano muka cire. Da mu kuka gina kuma kuka sa kwano ko? Insha ma Allah, wanda ma ake suka yi ginin ma ba su mutu ba. To wannan ne da ra'ayin ku na ganin cewa kun zo kun cire da kanku ba ku ban mu hukuma ba? Abin da yasa ban ce maka ba hukuman ba, amma akwai inda take aiki. Mu dai jinin mu bai tatsa a gare ta ba. Ai na gaya maka abin da hukuman ta mana. Ta ce mu rufe. Sai ta zo ta yi aikin ta. Sai wannan kuma ta zo ta shiga. Tun a zamanin sai muka je mu nema haƙinmu, sai aka ki kula mu, aka ki sauraron mu. To mu me muka yi? Ai ko da za a kwacin a bamu, amma a zauna a saurare mu. Akwai takarda. Amma wannan shine dalilin. Ko ba haka bane? Ka zo ku da kanku. Yawwa. Gaskiya shi yasa muka zo. To amma da ku zo kun tarar akwai mutane ko ba mutane a gidan? A'a, da mutane. To me kuka ce musu da kuka shi? Mun yi sallama, salamu alaikum, salamu alaikum. Ba wanda ya fito. To shi da wannan daga baya ma ya zo ya ce a gidan yake, amma na ga a mashin ya zo. Haka ne? Ba mu zo musu da wani abu ba, kuma na ma zai sa ka ganni na zo. In abin ne ma na bari na ayi fitina ne, zan bar yara su zo. Shi yasa na zo na tsaya, ni na gaya musu, kuma kaga ko yanzu masu nan na ce ka a taba musu. Ba mu fatan abin da aka yi mana mema wani, amma tsakaninmu da Allah mun zo neman hakkinmu ne. A baya kin ce ba a muku adalci ba, amma a yanzu menene fatan ku da hukuma idan ta ce ta shigo ciki domin don gudanar da adalci, menene fatan ku da? To ai tun ba yanzu ba, muna neman har yanzu ta mana adalcin, amma tun ba yanzu ba. Ko a kwanan nan inda masu wayoyi irin da kuke tura ma duniya, kila wani in ya latsa zai ga bayani na ina zaune da mahaifiyata ina roƙo arziki, inda hukumar da za ta zo kafin zo in yi haka, ta zo ta taimaka, ta shigo maganar ta neme ni. Kai ba fa wanda ya neme ni fa fitina ba san ta nake yi ba, amma tunda ta zama min dole akan mahaifiyata dole in yi ta. To idan ta neme ki za yawa, a'a me zai hana? Me zai hana? Da su ma wayannan bayan Allah masu haya a wannan gida sun bayyana irin tashin hankali da suka shiga yayin da suke zaune a cikin gida, suka ji kawai an zo an fara yaya kwanan gidan. Sunana Muhammadu Umar. menene ya faru? Abin da ya faru, yau muna haya da safe a majerar gasa, sai aka ce mana ga wasu sun zo gidanmu as from Norway, ba mu san su ba, ba mu san daga inda suka fito ba, suka hau kwashe mana kwanan gida. Muna kwance da iyalanmu, muka fito muka ce musu ku suwaye, hukuma ta aiko ku ko kuma ya akai? Su gidansu ne, sun gaji gidansu ne, saboda haka ya zama dole su kwashe kwanan gidansu. Muka ce to yanzu abin da za a tunda kun ce haka, ba mu san me ya faru ba, amma muna neman ku mana alfarmar sati 2 za mu tashi ba muku gidanku. Suka ce mana ina, su ba su wannan maganar ba. To karshe dai sun kwashe mana kwano, iyalanmu na titi, kayan mu kuma suna cikin ɗakuna, kuma tabbas an mana ɓanna. In kawai gaba gani saman kwanukan ma akwai sola, yanzu sun zazzago da shi ƙasa. Da farko suna na Maimuna Abbas. To abin da ya faru da mu gaskiya muna kwance bayan an yi sallan asuba. Sai muka ji ana daddaga kwano, ina fitowa na zo na leka, ina lekawa sai na suna kwashe saman kwanon sama.
na dudduba na shiga na dudduba ban dai ce komai ba, sai na dawo. To da na dawo suna ci gaba da kwashe kwanukan nan sai suna cewa wai su yanzu ma wannan abu da suke na farko kenan. Dan Allah dan Annabi gwamnati ta dau mana mataki, muna neman taimakon gaggawa dan sun ce za su dawo, mu kuma ba mu da inda za mu je, dan Allah a tallafa a taimaka mana. Fatan mu shine Allah ya sa a samu matsaya a kuma bawo mai haƙƙi haƙƙinsa, Allah kuma ya sa a samu maslaha. Muna godiya. Wannan shine abin da muke ɗauke da shi a yanzu daga tashar Gaskiyar Al'umma TV. Sai zuwa jimawa za ku ji mu ɗauke da waɗansu zafafan labaran domin ku. Ku biyo mu domin samun sababbin labarai na yau da kullum, rahotanni da bincike na gaskiya, shirye-shiryen Kaniwo da jarumai, nishaɗi da ilimi ga matasa da manya. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa, ku kasance cikin sahihan labarai a harshen Hausa. Gaskiyar Al'umma TV, farin cikin kowa.